Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna komai da ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri ne dangane da bayani akan fa'idar man habbatus sauda wato man hulba ba man habbatus sauda ba. Shi bayani akan man habbatus sauda ya riga ya gabata. Man hulba wato fa'idar man hulba a ga jikin dan adam. Man hulba shi ma yana da fa'idoji da yawa da zai iya bawa jikin dan adam. To ga waɗansu daga cikinsu a takaice. Man hulba yana taimakawa jijiyoyin jiki, wato man hulba yana taimakawa jijiyoyin jiki. Man hulba yana taimakawa ma'aurata matuƙa. Man hulba yana taimakawa ma'aurata matuƙa, wato yana inganta zumunta da ainihin kuma alaƙa da take tsakanin ma'aurata. Sannan man hulba yana da matuƙar amfani ga mata, wato man hulba yana da matuƙar amfani da ba za a iya musalta shi ba ga ainihin 'yan uwa mata yayi. Sannan kuma man hulba yana ainihin bubbugo da ruwan mama, wato man hulba idan mace tana yin amfani da shi yakan iya taimakawa musamman ga masu shayarwa wajen bubbugo da ruwan mama. Sannan man hulba yana iya maganin ciwon ciki. Man hulba yana iya maganin ciwon ciki. To wannan shine a takaice dangane da ainihin fa'idar man hulba ga jikin dan adam. Sannan man hulba, kamar yadda waɗansu mayamayan da muka yi bayani a baya cewa suna da wasu sinadarai, to shi ma man hulba yana kunshe da waɗannan sinadaran kamar haka. Yana kunshe da sinadarin iron, yana kunshe da kuma sinadarin protein, yana kunshe da sinadarin dietary fiber, yana kuma kunshe da sinadarin vitamin C da kuma vitamin da kuma B6 da kuma calcium, magnesium da sinadarin potassium da sinadarin selenium da sinadarin thiamine da kuma sinadarin riboflavin da kuma sinadarin folate. To wannan shine a takaice dangane da sinadaran da man hulba yake dauke da su. Sai kuma a takaice yadda za a yi amfani da shi. Yadda za a yi amfani da man hulba shine a rika ainihin shan cokali biyu, wato a rinka shan cokali sau biyu a rana. A sha shi da abu mai dumi ko mai zuma, ko kuma a sha shi da zuma, wato a sha shi da ruwan shayi ba madara ko kuma ruwan dumi, ko kuma a sha shi da ainihin zuma. To wannan shine a takaice dangane da bayani akan fa'idar man hulba ga jikin dan adam. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha ta mai suna komai da ruwanka MMY. Sai mun haɗu a ainihin cikin shirye-shiryenmu na gaba.